وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da yau ɗaya ga watan Ramadan a girgin Najeriya a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Ina mana barka iwar haka, kuma muna fatan yadda muka ga shekarar da ta wuce lafiya, Ubangiji ta Allah ya sa mu ga wucewar wannan lafiya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayi da za su raya dare da rana na wannan wata mai alfarma da ibadoji bisa ga koyarwar manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadaki suna ta tafiya, shekaru suna shudewa, watanni suna shudewa. Akwai waɗansu man zauna bara iwar haka muna tare da su, abana ko muna ba ma tare da su. Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwarsa bisa ga ka'idar kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Waɗanda duk suka riga mu gidan gaskiya daga waccan shekara zuwa yau, Ubangiji ta Allah ya ji kansu da gafara, kuma ya bayar da hakurin jurewa ga danginsu, ƴan uwansu da dukkan abokanansu. Idan ba manta ba, a wancan lokaci mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 136 cikin wannan sura mai albarka, suratul nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 137, haka ne 20 ne ko? Aha, 26, za mu tashi da 27. Wato faɗin Allah ta'ala, wa yastaftunaka, mai Allah ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim daga Urwa ibn Zubair, Allah shi kare yadda a gare shi. Ya tambayi ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha dangane da banar fadin Allah ta'ala, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Ayat da mun karanta ta a bara. Ya tambaye ta menene ma'anar wannan aya, me take nufi? Sai ita ummuna Aisha tace, yabna ukhti, ya kai dan yar uwata, domin shi da ne ga yar uwa ga ummuna Aisha, Allah shi kare da gare ta. Hiyal yatimu tutakunu fi hijri waliha, marene yace take kasancewa karkashin gudanarwar alwalinta. Tusharifuhu fi malihi fayujibuhu maluha wa jamaluha, wanda shike ciyar da ita daga karshe bayan ta girma, sai kyawunta da dukiyarta ya burge shi, sai ga baya son wani ya aure ta sai shi. Dama dangantakar da ke tsakaninsu dangantaka ce irin wadda ba ta hana aure. Kamar a ce ga yarinya da mahaifinka da mahaifinta wa da kane ne, kaga wannan dangantakar ba ta hana aure tsakaninku. Sannan kuma ka iya cin gadanta, domin kai ibnu ammiha ne, ita ma ta iya cin gadanka, domin kai dan baffanta ne. Idan an rasa kowa, ba ta da ɗa, ba ta da uba, ko ba ta da iyaye, ba ta da 'ya'ya,
a iyayin yanayin da ka iya cin gadanta. To gashi yanzu suna karkashin wakilcinka, gata da dukiya saboda marainiya ce, gata da kyawu. To a da idan mutum ya samu kansa cikin wannan hali, sai ya hana wani ya auri wannan mata, ya tsare ta har ta mutu don shi ya ci gadanta. Don yana ganin idan wani ya aure ta, ta tafi wani gida da sunan aure, za ta haihu a wannan gida. Kaga idan ta haihu, ‘ya’yanta ne za su ci gadanta da mijinta, kai wannan ɗanɗan uwanta baka da komai kenan a ciki. To saboda wani dalili cikin dalilan na in ci gado, sai mutum ya hana ta ya aure, ko ya gwammace garashi ya aure ta da kanshi. To a nan gurin maganar Ummu na Aisha tana magana ne akan sai mutum ya fifita shi ya aure ta da kansa. Fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bighayri an yuksida fi sadaqiha, dan haka sai alwalinta yayi kokarin yaya zai ya aure ta amma ba tare da yayi mata adalci cikin sadakinta ba. Fa yutiha mithla ma yutiha ghayru, wato a madada ya kibata irin abin da da wani ne da ya kamata ya bata wannan sadakin. Fa nuhu an yankihu hunna illa an yuksitu lahun, sai aya ta hana ta ce daga yau kar wanda ya yadda ya auri wata wakil, wata wanda yake wa wakilci da ke karkashinsa, kar ya yadda ya ce zai aure ta sai da sharadin zai ba ta cikakken sadakinta. Ina fata kuna fahimta. Wato dalilin da yake sa ya hana ta aure ɗaya ne daga cikin dalilai guda biyu, ko dai yana son har ta mutu ya gaje ta, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya nuna a cikin riwayarsa, ko kuma a'a shi yanzu ya ga tana da kyau, shi ne yake son ya aure ta, amma idan ya tashi biyan sadaki ba zai ba ta sadaki na mai daraja irin tata ba, tunda yanzu ya zama shi ne mai aurar da ita, kuma shi ne mai aura. Kaga nan sai ya san kai wajen sanya sadaki din, wajen yanki sadaki. A madadin a ce ta kai darajar da sadakinta 20,000 ne, sai ya sa 10,000 tunda shi ne zai aure ta. A madadin sadakinta ya kai a bata 50,000 ko 100,000, sai iyakance shi a 20,000 ko 30,000, saboda shi ne yake so ya aure ta. Ina fatan kun fahimta. To shine Ubangiji Ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yataama, idan ba za ku iya yi wa marayu da ke karkashin ku adalci ba wajen yanke sadakin su yayin da kuka so ku aure su, to ku kyale su su din fanki ho ma tsaba da kuma nisa, ku je ku auro adadin da ya dada a gare ku na mata a wadansu gidajen. Dai idan ka je wani gida, wani alwalin ne ba kai ba zai yanke ma sadaki, kaga zai yanke gurgurda yadda yake ganin ya dace da darajar yassa ko wanda yake wa wakilci. Amma nan in kai zaka yanke da kanka zaka yi san rai, to sai aka ce kar ka aure ta, sai dai ka je ka auro a wani gida. Fanki huma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, shi ne Aisha tace fanuhu an yanki huhunna illa an yuksitu lahun, sai aka hana su aure su sai fa inda sharadin za su yi musu adalci cikin sadakin su. Wa yablughu bihinna a'la sunnatihinna min as-sadaq, su kai makudar abin da ya dace a baiwa irinta, mai kyawu irinta, ko yarinta irinta, ko mai ilimi da sanin ya kamata irin nata. In an samu mace mai wannan kimar a wani gida, yaya ya kamata sadakinta ya zama? To haka idan irin wannan din tana karkashinka, irin wannan sadakin shi zaka bayar kafin ya halatta a ce ka aure ta. Wa umiru an yanki human man taba lahum min nisa, da aka hana su auren wannan sai aka ce su je su auro a wani waje siwa hunna waɗanda ba su ba. Qala Urwa, Urwa ibn Zubair ce, qalat Aisha, Ummu na Aisha tace, summa innan nas taftau rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da hadhihi al-ayati fihinna, sannan daga baya, bayan waccan aya a farkon suratul nisa ta sauka, an riga an gama bayani, waɗanda ba su san ayar ba, ko ba su fahimci ma'anarta ba, ko suna wani gari daban ba Madina ba, sai suka zo suna yi wa manzon Allah fatawa cikin irin waccan matsalar da an riga an saukar da aya akai tunda su ba su sani ba. To lokacin da suka zo suna wannan fatawar, me ya faru? Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Ubangiji Ta'ala ya saukar da fadin sa, yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin, wato suna tambayar ka, wa yastaftunaka fin nisa, suna tambayar ka fin nisa'i, dangane da lamarin mata waɗanda suke a ƙarƙashin su a matsayin su suke riƙe da su. Qulillahu yuftikum fihin, kace da su Ubangiji Ta'ala na yi muku fatawa game da lamarin su. Wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, haka abinda ake karanta muku a cikin littafi dangane da marayu mata waɗanda ba ku iya ba su sadakin su cikakke inda ku za ku aure su, wannan abinda aka saukar shi ma yana muku fatawa game da su. Dan lafazin wa ma yutla alaykum ma'tufun ala
lafuz al-jalala qulillahu yuftikum fihin ay qulillahu yuftikum fihin mana Allah na muku fatawa sannan wa ma yutla alaykum fil kitabi shi ma yuftikum fihin shine ma'anar ayar kai shine wa ma yutla alaykum fil kitab fi yatama an-nisa'i allati la tutunahunna ma kutiba lahun wa targhabuna an tankihuhunna wal mustada'fina min al-wuldan ummuna aisha tace wallazi dhakara Allah ta'ala annahu yutla alaykum fil kitab abinda Allah yake nufi cewa wa ma yutla alaykum fil kitabi shi yana muku fatawa abinda ake nufi da wannan al-ayatul ula waccan aya ta farko in kuntum Allah tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa qala Allah fiha ubangiji ya fada wa in kuntum Allah tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa qalat aisha ummuna aisha ta saki cewa wa qaulullahi bil ayatil ukhra fadin Allah ta'ala a daya ayar kuma wa targhabuna an tankihuhunna sai gashi kuna kwadayin ku aure su alhalin ba kwa so ku cika musu sadakin su tace me wannan aya take nufi raghbata ahadikum an al-yatimati allati takunu fi hijrihi ko yanzan to ma'anar targhabuna kuna kyashin ku aure su irin kyashin da mutum yake yi ya auri marainiya dake karkashin sa hina takunu qalilatal mali wal jamal yayin da ta kasance tana da karancin kyau kuma bata da dukiya fanuhu an yankihu ma ragibu fi maliha wa jamaliha min yataman nisa'i illa bil qasdi min ajli ragabatihim an hunna shine karshen hadisin cikin sahih muslim me kuka fahimta a ciki ni dai abin na tabbatar kun fahimci wani abu ba ku fahimta ba amma ni makasudi na kawo hadisin shine yadda ummuna aisha take tafsirul qur'an bil qur'an ayar yastaftunaka fi nisa take son tafassara amma sai ta alakanta ta da wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba sai ta kama wani bangare a can gurin ta yi bayanin sa da wani bangare na nan sai ta dauki wani bangare na wannan ayar sai ta gutsuro wani bangare na can gurin dan ta tayar da batu guda daya ko ma'ana guda daya ina jin inda littafin hadisin da hannunku yadda yake hannuna da haka za ku fahimta yadda na fahimta kuma na tabbatar in ma kun je gida kun leka haka za ku fahimta yadda na fahimta ina ba da kun fahimta a takaice dai ubangiji ta'ala na cewa yi wayastaftunaka fil nisa mutane suna tambayar ka kai annabi dangane da lamarin mata mai hukunci idan mace tana karkashi na ni ne wakilinta shin ya halatta yin aure ta ko bai halatta yin aure ta ba yar uwa ta ce marainiya ni ne alwalinta sai ya kasance kuma ina sayan aure ta ya halatta yin aure ta ko bai halatta ba menene fatawar da ayar ta ba mu ya halatta ko bai halatta ba ya halatta da sharadi ko ba sharadi da sharadi idan zan yi mata adalci game da me sadakinta idan zan yi mata adalci game da sadakinta dan ta iyawa ga yarinya kamar da na buga misali da mahaifina da mahaifinta uwa ɗaya uba ɗaya to amma kuma iyayenta sun riga sun mutu shikenan lokacin da iyayenta suka mutu sai ya kasance wakilcin ta ya dawo karkashi na dan ba dan uwa mafi kusanci iri na kaga a musulunci zan iya aurenta da iyayen nan suka mutu kuma kila sun bar mata dukiya to ta iya yiwa saboda san rai irin nawa bare in aure ta dai in gaji dukiyar ta sai Allah ya hana ni wannan sai dai in aure ta a matsayin aure da aure na fi sabilillahi ba dan gado ina fata an fahimta ta iya yiwa a'a ba wai dukiya ce take da ita ba kyakkyawa ce sai naga cewa wannan inda a wani gida take ai sadakin zai kai 60 zai kai 50 amma tunda a karkashi na take ai ina da dama in yanke sadakin sai na yanke shi 10,000 ko 20,000 bari in bayar da 20,000 ko 10,000 ya aure ta ya halatta ko bai halatta ba bai halatta amma in har sadakin irin ta zai kai 60 sai na bayar da 60 a matsayin sadakin ta ya halatta ko bai halatta ba ya halatta kaga adalci na addinin musulunci kaga wannan shine cikakkiyar kariya ga addinin musulunci game da ƴan mace da tsare mata haƙƙinta marainiya wanda bata san komai ba amma aka ce wakilinta bai halatta ya aure ta ba sai inda sharadin zai mata wato ainihin adalci to sannan bari mu fito da wani abu fili game da wata mas'ala fiqhiyya irin wannan mata tana karkashinka an ce ya halatta ka aure ta tunda irin uwan mahaifinka ce ko kanin mahaifinka to yanzu kai ne alwalinta wanda zaka aure da ita kuma kai ne kake son ka aure ta to alwali nawa za a yi wajen daura auren kenan ya halatta nan take kaza kai ne mai aurarwa ko mai karba Imam Malik ibn Anas yace ya halatta ka tara jama'a su zo dauran aure ni wani da nake wakiltar wance a matsayin alwalinta ina bisa ga sadaki naira 1000 kaza kuma na karba jama'a kun shaida
Ya halata. Amma bisa ga wannan sharadi na zaka yi me? Adalcin da muka ambata. Yazanto kana son ta ne tsakani da Allah ba dan duke ta. Yazanto kuma ka ba ta sadakin da ya kamata a baiwa makamanciyarta. Matukar kai wannan to ya halata. Amma matukar ba zaka bayar da sadaki cikakke ba to bai halata ba. Matukar kuma zaka yi ne kawai dan wato ainihin ka gaje dukiyar ta ka hana wani aureta to wannan ma bai halata ba dan mugun nufi ne kenan kai. وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن ابن ده اكي كرنتا مكو ا cikin littafin Allah dangane da mata marayu shi ma yana yi muku fatawa menene abin da ake karanta muku shine ayar farko farkon cikin wannan sura ta suratul nisa sai Allah ce watarghabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al wulada watarghabuna an tankihuhunna lafazin targhabuna an tankihuhunna فعل الرغب يرغب ينا يتعدي بالفاء اتي رغب في كذا يكن يتعدي بان اكتي رغب ان كذا غاشي لفظن داي ني اما معناسا تا تشنجا اذا في تبيو بايانسا واتو في فا اي زويدي كو معنا تكن تشنجا ياين دا يكسانتي واتو اينشين ان تبيو بايا عين دنون اذا كتي رغب ان كذا واتو يا قيامتي كذا كده رغب في كذا معنا يا سو كذا كده شي يسا منزل الله تي ومن رغب عن سنتي ma'ana wanda ya kiyamaci sunnata wato baya tare da ni amma idan aka ce ragiba fi kaza ma'ana ya so kaza kenan to nan gurin fadin Allah ta'ala wa targhabuna an tankihuhunna kafin kalmar an ana kaddara ko dai fi ko kuma kaddara an bil ayn wanne kuke so mu kaddara wa targhabuna fi an tankihuhunna irin waɗanda kuke kwadayin ku aure su ba tare da kun ba su sadakin su suka kike kenan ko ko kuma wa targhabuna an tankihuhunna irin wadanda ba ku son ku aure su ma'ana in ta zo me mummuna wanda ba ta dukiya kamar da ummu na Aisha ta ba da fassara idan kai fassaran fi yayi idan kai fassara an tai wal mustad'afina min al wulada haka abinda ake karantawa dangane da masu rauni cikin yara shi ma ya riga gawan fatawa akai menene ake karantawa dangane da masu rauni cikin yara wato ainihin ayar da ta gabata tara bangado ubangiji subhanahu wataala ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida innal ladhina yaakuluna amwal al-yataama dhulman innama yaakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira yusifum allahu fi auladikum zuwa ayoyi guda biyu wadannan ababan duk sun riga sun gawa fatawa game da haƙƙin mace game da haƙƙin yaro karami wanda yake maraine duk abin da kake so ka sani game da haƙƙin wadannan idan ka koma wancan ya gama bada fatawa ma'ana dai ayar tana cewa wadannan sahabbai da suka zo suka yi tambaya abin da kuke tambaya a yanzu farkon sura ya riga ya bada ansa akan sa ku koma gare shi za ku samu ansa shikenan kawai abin da ayar take nuna wakin wanta kuma wajen tana bil qist wato ku tsaya wajen kula da marayu bil qist ta hanyar adalci وما تفعلوا من خير فان الله كان به عليما ابين da duk kuka aiwatar na aikin alkhairi ubangiji subhanahu wa ta'ala yana sanar da shi kuma zai bada ladai akai sai Allah ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'raban fala junaha 'alayhima an yuslaha baynahuma sulha وَلَا جُنَاهَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُحْضِرَتِ الْأَنْفُسُ الشُّحَّ وَإِنْ تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا ubangiji ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan idan mace ta hararo cewa lalle mijinta zai kawar da kai gabarinta nushuz kenan aw iradan ko zai kyale ta manta da ita lafazin nushuz wato abin da yake nufi a cikin harshen larabci kawar da kai kyale abu mantawa da shi akan jingina shi zuwa ga mace akan jingina shi zuwa ga namiji idan an jingina nushuzi zuwa ga mace aka ce nashizatil mar'atu nushuzan
abin nufi ta kan gare wa miji ba ta yi masa da'a, ba ta yi masa biyayya. Ya ce yi ba za ta yi ba, wato ya ce ta bari ba za ta bari ba, wanda mun riga mun yi bayanin hukuncinsa a bara cikin faɗin Allah ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun bayna ta'anakum fala tabghu 'alayhinna sabila innallaha kana 'aliyan kabira. Akan jingina nushuzi zuwa ga namiji. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, anan gurin ana nufin wato mace ta fita daga cikin zuciyarsa, kwata-kwata ya daina sonta, ya daina tunaninta. To idan mace ta farga cewa yanzu mijina baya so, ya rage kaunata, ya rage soyayyar da yake mun, baya tunanina, yaya za ta yi? Kuma soyayya wani abu ne wanda ba a soyo shi a kasuwa. Kuma ta yi tunaninta gano menene kasawarta wajen baya sonta, ta kasa ganewa. Ta yi adan, ta yi kwalliyar, ta yi biyayyar, ta yi da'ar, ta yi addu'ar, ta yi ƙiyamul lailin, ta yi azumin litinin da alhamis, duk dai baya santa. To sai ta yaya? To shine sai Allah kawo maslaha. Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Babu laifi su yi sulhu a tsakaninsu da juna. Wa sulhu khair. Yin sulhun shi ya fi alkhairi sama da a ce sulhu. To duk lokacin da aka ce za a yi sulhu, ma'ana za ta haƙura da wani ɓangare na haƙƙinta kenan. Katta ce za ta nemi cikakken haƙƙinta a wajensa. To wannan a yi sulhu ɗin a zauna a haka ya fi alkhairi saboda a ce an rabu. Musamman idan Allah ya bayar da zurriya. Musamman idan an ɗauki lokaci mai tsawo ana tare. Shekaru 20, shekaru 25, kuma daga baya shi kenan ta fita daga ransa. Babu yadda ta iya da ranta. To a nan wurin sai su yi sulhu a tsakaninsu. Wannan abu da aka faɗa za mu fahimce shi hakikanin fahimtarsa idan mun koma cikin hadisi. Na farko hadisi ya tabbata cikin sahihin Muslim daga Ummu Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta, ta ce unzilat fil mar'ati takunu inda rajul. Wannan aya an saukar da ita dangane da mace da za ta zanto tare da miji. Fatatulu suhbatuha, zama yayi zama. Fa yuridu talaqaha, daga karshe soye soye rabuwa da ita. Fatakulu, ita matar sai ta zo ta ce da shi, la tutalliqni wa amsikni, dan Allah karka sake ni, kai dai ka rike ni a matsayin matarka. Wa anta fi hillin minni, amma kana da dama ka raba kwana da ni ko karka raba kwana da ni, kana da dama ka bani cefa ne ko karka bani cefa ne, ni dai bana so a ce bana tare da yayana, ni dai bana so a ce yau na koma gidanmu haka kawai, gani yar shekara 50, yar shekara ko 60 ko na makamancin haka, a ce an sake ni bazaura, yaya zan yi? Gara a ce kana tare da ni ko baka raba kwana da ni ba, ranar da kaga dama ka zo wurina, ranar da kaga dama ba kwana na ka dauka ka ba wanda kake so cikin mataka. Ya halatta ai haka, ya halatta haka, haka Ummu Aisha ce, wa anta fi hillin, kana cikakken yanci na ka raba kwana da ni ko karka raba, ka bani kudin cefa ne ko karka bani, idan ka bani karamcinka ne, idan baka bani ba sai in aika daga gidanmu a kawo mu abinci. Amma dai ya ishe ni alfahari a ce mun matar wani, ban san mu rabu, ƴaƴa na su cewa bana da aure, ƴaƴa na su cewa bana tare da mahaifinsu, bana san haka. Wato mace mai hankali ya kamata ta yi wannan tunanin. Fa nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka. Haka Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga Abdullah dan Abbas, yace khashiyat Saudatu an yutalliqaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sauda bintu Zam'a, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ji tsoron kila fa Annabi zai sake ta. Saboda ta manyanta, ta yi shekaru da yawa, kuma saboda wani dalili cikin dalilai da ruwaya ba ta yi bayaninsa ba, amma dai ita ta fahimci Annabi zai rabu da ita. Fa qala, sai ta ce da shi, la tutalliqni wa amsikni, ya manzon Allah ka kyale ni, dan Allah karka sake ni, ka kyale ni in ci gaba da zama a cikin wato ainihin nisa annabi, ummahatul mu'minin, wa ja'al yawmi li Aisha, kwana na kuma na baiwa Aisha. Fa fa'ala, sai manzon Allah ya yarda da wannan hukunci. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka. Fa la junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Babu laifi su yi sulhu a tsakaninsu idan zama ya yi zama, kuma sulhun shi fa alkhairi fi mastalaha alaihi min shay'in, cikin kowane irin abu suka yi sulhu din ya halatta. Fa huwa ja'izun, wannan sulhu din halal ne. Ina fata an fahimta. Kila ya iya cewa to ni ba zan raba kwana da ke ba, ba zan baki cefa ne ba, ta ce to ai cefa ne, idan baka bani cefa ne ba zan yi in ci abinci, yanzu in je in yi aiki, in je in rika karban bashi a wajen mutane, in je in zubar da mutuncinka a ce matar wane, na yadda ka bani abinci amma raban kwana karka raba da ni, ranar da duka ga dama a cikin shekara ɗaya ka zo wurina sau ɗaya ganin daman ka. Dan Allah da mace ta fita ta kashe aurenta, ta je ta gayyara,
ta jefa yaranta cikin damuwa da ta zauna yaran suna cikin kwanciyar hankali suna ganin babansu da mahaifiyarsu tare ko da ba a rabon kwana da ita wanne fa alkhairi a gare ta suna tare fa alkhairi a gare ta amma fa wannan din ba wajibi bane ba ta mu kai dole ta yi haka ba idan ta ce ita ba za ta yi haka ba sai ta kashe aure shikenan sai ta kashe ba wanda ce ta aikata haramun bata saba Allah ba bata saba manzon Allah ba ta nemi arabu aka bata ta je ta yi wani auren shikenan mai yiwa tana daga cikin matan ita ba za ta iya jurewa a haka ba dole sai dai a bata ta je ta yi aure shikenan dama halal ne ja'iz ne ba a ce wajibi bane ba ina jin wannan hukuncin ba dan mun karanta shi a aya ba da wannan hadisin kila inda an fade shi haka kawai da sai mutum ya ga ya zame masa bako to amma idan mutum ya dogon tunani sai ya ga cewa akwai adalci da hikima cikin hukuncen addinin musulunci sai dai wani lokaci hankulan mutane ba lalle bane su gano abu da gaggawa wanda Allah masa gamdakatar ya gane abu da gaggawa wanda bai Allah bai masa gamdakatar bai kasa ganewa wato ainihin da gaggawa wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw iradan idan mace ta ji tsoron mijinta zai kyale ta zai daina son ta aw iradan ko ya kawar da kai ga barinta fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha babu laifi a kansu wato su yi sulhu tsakaninsu da juna yarjejeniya wa sulhu khayr yin sulhun nan shi yafi alkhairi sai Allah ce wa uhdiratil anfusush sai dai kuma zukata an cika su da san biyan bukatunsu lafazin ashuhu a larabci na nufin san in bukata ta tafiya lalle mace tana son lalle sai bukata ta biya game da mijinta lalle shi ma namijin yana son sai bukata ta biya game da matarsa yana kowa na son bukatar ta biya amma aka ce ku yi hakuri kai baka samu biyan bukatar ka ba ita ma bata samu ba domin ita in son samu ne a bata abinci kuma a raba kwana da ita to sai zanto ba za a raba kwana da ita ba igiyar auren sai dai ga tanan ta samu shi kuma in son samu ne ta bashi filin ɗakin ya cike ɗakin da wuta to shi ma ta ki ta bada filin tana nan ta zaune masa waje to kaga sai aka yi sulhu shi ya hakura da wani bangare ita ta hakura da wani bangare to sai Allah ce wannan shefa alkhairi duk da cewa hudratul anfusushu wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna allaha kana bima ta'maluna khabira inda za ku ihsani tsakaninku da juna kuma ku yi takawa ku tsare dokokin Allah to lalle ubangiji ta'ala shine wato ainihin mai bada labari dangane da abin da kuke aikatawa sai kuma Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayl fatadhruha kal mu'allaqa وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا وبنجي تي ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء والله بذاكو ايين عدلتي ا تسكانكانين ماتاي با ولو حرستم كودا كون سو هكا كودا كون كديتو اكن كوي عدلتي كو ديديت تسكانين ماتانكو تو بذاكو ايا با دوك وندا يكي دا ماتي سما دا دايا ويتي ديدي وديدا سكي با غسكيا بني walau haratum ko da kun so yin hakan ba za ku iya ba to tunda ba za ku iya haka ba me kenan za ku yi fala tamilu kullal mail kada ku karkata ta gaba daya ta yadda da matan da makwabta da yaran gida da kowa da abokanai kowa ya san kawai wanta ce to kar ku yi haka sai dai ku dan rinka boyewa a zuci ka fi son wance sama da wance amma a fili ba ka nuna haka a mu'amala ba ka nuna haka don malamai suka ce shi adalci kashi biyu ne akwai adalcin da dan adam zai iya don haka Allah ya wajabta masa lalle ya yi shi akwai adalcin da dan adam ba zai iya ba wannan ba a wajabta masa adalcin da dan adam zai iya shine al'adl fi huquqi shar'iyya adalci cikin haƙoƙi na shari'a abin da ya shafi abinci da sutura da rabon kwana abinci sutura rabon kwana gurin zama wannan kowa zai iya yin adalci a tsakankani ya zanto irin gidan wance shine na wance irin ɗakin wance shine na wance tufafi irin na wance shine irin na wance
kamar yadda na faɗa darajar tufafin ya zama daya ba wai lalle ne kalar su ya zanto daya ba a'a darajar su irin darajar yadin darajar atamfar darajar lace din wanda wanda ke sawa shi wanda ke sawa darajar abincin shi ma iri daya ne sai dai kila hanyar sarrafawa wancan tayi to wancan tayi wani abu daban amma dai darajar abincin quality din shi duk iri daya ne haka adadin kwanaki kwana biyu nan kwana biyu can wannan duk ya zanto daya ne wannan shine abin da yake wajibi akan dukkan mutumin da yake da mace sama da daya dole ya yi wannan